protocol da aka riga aka karanto saboda ba akwai matsala ta lokaci, so ina ma kowa godiya da ɗaukar lokacinku da kuka zo kuka halarci wannan wasa da za mu buɗe. Allah ya sa a fara lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya kuma. So ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga zan gaggaisa da 'yan ƙwallo mu samu mu kike na so da a fara. Duk wasu bayanai da ya kamata a yi an riga an yi. So kuma gaskiya abin da ake so a rayuwa kamar abin da shi Honorable Solo ya magana kai. Sadda ya samu dama ga abin da aka yi. To kun ga duk bayan shekaru nawa amma still yana alfahari da cewa shi ya kawo abu. So ko mutum ko wanda kujera kake da ko babba ko karama da wanda yake da ita da wanda suke tare da shi yana da kyau ka ba mutum shawara abin da ya kamata kai. Saboda yau kai ne ko ba kai bane. Wasan matasa ba faɗa bane ba, wasa ne. Ƙwallon kafa wasan matasa, Ƙwallon kafa wasan matasa ba faɗa bane ba, wasa ne. mulkar kai riko da gaba, Wasa ne. ba don ai faɗa ake ba. Wasa ne. Wasa mai haɗin zumunta, Wasa ne. bari in gyara kafiyata. Wasa ne. In ka ci za ka samu kyauta, Wasa ne. ka ji sunan ka har makota. Wasa ne. Taron dandazon matasa, Wasa ne. dai sun zo su kalli wasa. Wasa ne. Mun haɗa kanmu mu matasa, Wasa ne. don kare haɗin zumunta. Wasa ne. Ba faɗa bane ba, wasa ne. Ƙwallon kafa wasan matasa. A'a ba a faɗa bane ba, wasa ne. Ba a faɗa bane ba, Wasa ne. dandazon matasa. Alkhairi. Kowa nasara yake so, ga ma da'irar karawa. Wasa ne. Yan wasa dukansu shirye, kowa ya shirin bugawa. Wasa ne. Alƙalai na wanga wasa, dukkaninsu sun shigowa. Wasa ne. Farawa da lafiya lau, fatan mata shi lafiya lau. Wasa ne, Ba faɗa bane ba, wasa ne, dandazon matasa. menene? Ƙwallon kafa wasan matasa. Kulkar kai riko da gaba, ba haka nan ake nufi ba. Wasa ne.